الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله والقال العظيم. ربشر wannan kasida daga naku musulmi har kullun naci sha saurari lafiya. Annabu ne turun dafawa kowai rike shi bai kokawa ya rabbana kamar in gaida shugaban yawawa. Annabu ne turun dafawa kowai rike shi bai kokawa ya rabbana kamar in gaida shugaban yawawa. Ya rabbana ka dinga salati komai da shi nake farawa, ƙaunarsa ce ta sani tumami ba na da gurin kautewa. Ko yaushe da mu dinga yabon shi ya kai rasul mun zonawa. Annabi mun riga mun fika mun san biyar ka shi ne da ce. Ya kai rasul mun zon Allah ni ma ka yarda in taɓa ɗinka. Ƙaunar ka ce ta sana yau kullum da safe sai na saka. Annabi kai kadai ke ceton mu ran da mun kaje fa kiyama. Kai wanda lamani ko yaushe ni ma ka yarda in taɓa ɗinka. Annabu ne turun dafawa kowai rike shi bai kokawa ya rabbana kamar in gaida shugaban kyawawa. Ya kai rasulun manzo nawa ƙaunar ka ce turun dafawa. Na kama son ka ba canzawa waƙen ka yau nake rerawa. Ƙaunar ka ce ta sani sumawa kai ne madubin dubawa. Hasken ka ne muke morewa kai mun ni lamani ko yaushe ni ma ka yarda